Wato shi maganan mutum ya ce wannan cuta ba daidai ba ne, ai ba mamaki tunda dai a rayuwa akwai wanda ma ya ce Allah ma babu shi, saboda haka ba abin da ba za ka sami wanda zai saba a kai ba. So mai yuyuwa ne a sami wanda zai ce wannan cutar duk ƙarya ne babu ita ko makamancin wannan. Allah ya kare mu da duhun jahilci. Wannan jahilci ne, shi kuma jahilci ba da magani ban da ilimi. Idan ba haka ba kowane abu ana komawa zuwa ga ma'abutansa ne domin sanin haƙiƙaninsa. Allah subhanahu wa ta'ala cewa fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Ko an tambayi ma'abuta zikiri, an ce ma'abuta zikiri shine masanan kowane fanni, sai a tambaye su akan fannin su. Abin da suka faɗi kuma sai a aiki da abin da suka faɗi akan shi. Amma mutum kawai ya zauna a gida bai san ma me ma cuta, bai san ma menene microbes din nan ba, bai ma san menene nau'o'in su ba, bai san nau'o'in ƙwayoyin halitta ba. Kawai ya zauna a gida saboda wani tunani na conspiracy ko wani abu ya ce wai babu cuta ko akwai ta ko babu cuta, kaga wannan ba aikin hankali bane. Rufe masallaci kuma ba wani abu bane. Rufe masallaci daban, daina sallan jam'i daban. In an rufe masallaci mutum yana son zuwa masallaci amma wani darura ta sa an rufe masallaci, to wannan babu wani abu, sai a ci gaba da sallan jam'i a gida. Su malamai suna da wasu asalola a cikin addini da suke lura da shi. Duk abin da zai kai zuwa ga mafsada, akwai wata ka'ida ta fiqh da take cewa kare cuta shi ake kaddamarwa akan jawo amfani. Sannan kuma duk cuta ana gusar da shi. Darul mafasidi muqaddamun ala jalbil manafi, ad-dararu yuzal, da makamantan waɗannan daga ka'idoji da malamai suke ginuwa a kansu. Domin idan kuma zaka tuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda tabo ma da duhun dare ya ce mutane kada su zo masallaci su sallah inda suke, to ballantana saboda cuta wannan wanda kuma babban illanta shine ba za a san wane ne ke da ita wane ne baya da ita ba. Kowa yanzu ana kaddara shi a matsayin yana da ita ne. Shine ana kiran wannan abin fiqhu al-wasa'i asaddiz zara'i. Watan zaka kaddara kowa yana da shi saboda mene? Saboda mai shi din ma bai san mare shi din ma mai shi din ma bai san yana da shi ba, sai bayan wani lokaci zai iya sani. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada a bijirar da mai lafiya akan ga mara lafiya ko mara lafiya ga mai lafiya, la yuradu mumridun ala musahin, kada a bijirar da mara lafiya ga mai lafiya. To in ka lura da duka irin waɗannan sai ga cewa jagorori lallai abin da suka yi shine abin da ya wajaba, musamman jagorancin wannan masallaci karkashin mai alfarma sarkin musulmi da suka ɗauki wannan qarar, wannan watan mataki mai wahalan ɗauka amma kuma mai muhimmanci kuma wanda ya dace da lokacinsa na dakatar da sallah a cikin masallatai har zuwa lokacin da Allah subhanahu wataala zai yayi mana wannan fitina. Dan masu cewa kuma ba za a rufe masallaci ba saboda rufe masallaci kamar atala addini, sun kasa bambance tsakanin rufe masallaci ne da dakatar da sallah. Sallah kam za a ci gaba a duk inda ake, amma shi masallaci wani waje ne wanda yake matattara kuma kiyaye rayuwar al'umma wajibi ne na jagorori. Saboda haka idan aka ji tsoron wata fitina wanda za ta iya kaiwa zuwa ga cutar da al'umma, za a iya dakatar da wata sha'ira, dakatarwa na wani lokaci. Malaman kasashen Maghrib lokacin da aikin haji ke da wahala, wata ina maganan can shekara wurin 1000 da ya wuce, aikin haji na da wahala. Mutane daga can in suka fito cikin mutum 10 da kyar mutum 2 za su isa Makka da sauransu, sun yi fatawa cewa bai halatta ma a je aikin haji ba gaba daya, har sai wannan yanayin ya canza. Su babban malami Ibn Rushd al-Hafid wanda yake da littafin Bidatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid, kafin shi su Ibn Arafa da sauransu, su ina zaton Sulaiman ibn Khalaf al-Baji, duk da sauransu sun yi fatawa cewa aikin hajin ma bai halatta aje ba gaba daya daga wannan nahiyar tasu, saboda duk mutumin da ya fita yan fashi da barayi da abubuwa da yawa na hadarin hanya suna karar da su, sai mutane 1000 su fita da kyar mutane 10 za su isa. Daga nan suka yi fatawa suka ce a daina zuwa har sai an sami at-turuqul amina. Saboda haka wannan shine fiqhu, wannan shine abin da ake bukata daga malamai. Duk wanda zai fatawa sabanin haka kuma kawai raunin fahimtar sa ne da raunin ilimin sa da raunin fahimtar watan fiqhu na gaba daya a cikin addini. Kuma wannan yana nuna mana muhimmancin ma lokaci yayi da dole a sami watan hanya na sanin wane ne zai magana a wani yanayi. Ba kowa ne kawai saboda yana jin cewa ya je wani waje ya yi karatu ya dawo ko wani abu shikenan kawai ya dauki fatawa a hannunsa ya rika yi wa al'umma fatawa akan abin da zai iya arrada rayuwar dubbai ko kila ma miliyoyi zuwa ga halaka ba. Na'am, to a shari'ance akwai wasu hanyoyi da za a bi domin dakile dukkan cuta ko annoba da ta farke a cikin al'umma. A hanyoyin da shari'a suka ta tanada su ne hanyoyi guda biyu. Na farko dai hanyar addu'a.
mu yi addu'a mu koma zuwa ga Allah ta hanyar addu'a da istighfari da dukkan abubuwan da shari'a ta yi umarni da su. Hanya na biyu kuma shine distancing, shine watan wannan a nisantar da mutane, shine kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, idan kuka ji labarin annoba a waje to kada wanda yake ciki ya fita, haka kuma kada wanda bai shigo ba ya shiga, wanda ya faru lokacin sayyidina Umar lokacin da ya tafi zai je Sham. Aka sami watan sabani na fahimta tsakanin shi da babban sahabi Abu Ubaida ibn Jarrah, yake ce mashi ya kana gudu ne daga kaddaran Allah, yace muna gudu da kaddaran Allah zuwa kaddaran Allah. Saboda haka sayyidina Umar yace ba za a shiga garin Sham ba, dan haka abin da ake nufi wannan social distancing da isolation dinnan da ake yi, isolation wannan yana da asali a cikin shari'a, a nisantar da mutane daga juna. To kuma kamar yadda nace tunda wannan cuta ne da ba a san me dauke da ita ba, to saboda haka kowa sai a nisantar da shi daga kowa har zuwa lokacin da haka mataki ne na shari'a cewa mutane su zauna a cikin gidajensu, kada su fita, su ɗauki dukkan matakai da ya kamata na kiyaye kansu a wuraren da suke, kada su cakuɗa da juna, ba don kyaman juna ba, sai dai don ba a san wane ne ke ɗauke da cutan, wane ne ba ya ɗauke da cuta ba. Kuma kamar yadda ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yuratu mumridun ala musahih. Sannan kuma daga cikin mataki na shari'a shine sauraron ma'abuta fanni, kamar yadda nace ka saurari ma'abutan kowane fanni, ka saurari masanan kowane layi. Ni yanzu in nazo zan maka shishigi a cikin aikinka na jarida, zaka ganni na yi maka shishigi, na shiga abin da ba layi na ba. To haka kuma shi ma likita bai kamata mu masa shishigi a cikin layinsa ba, mu dogara da abin da ya faɗa da shawarorin da ya faɗa mu ɗauka, su ne hukumomin lafiya, shi ma sashen shari'a ne. Na'am. Baya ga wannan kuwa malam, ganin cewa kana ɗaya daga cikin waɗanda suke faɗa a cikin musamman abin da ya shafi shari'a, akwai wasu hanyoyi da za ka bi ko kake bi wajen wayarwa da al'umma kai ko faɗakar da su kan abin dokoki da gwamnati ta tsara abi? Duk abin da ya kamata mu iya yi wanda yake cikin ikon mu muna yi, alhamdulillah ana yi, ana faɗakarwa kuma alhamdulillah. Kamar yadda ka sani zamani ne yanzu na hanyoyin sadarwa na zumunta wanda suke masu sauƙin isar da sako zuwa sassan duniya masu faɗi. Ko a yau na yi fira da gidajen jarida na ƙasa da na duniya sun kai guda 5, banda ku kila ku ne na 6 ko na 7, wanda yake duka ku kadai ne, amma muka fira da ku, kuka zo ga mutum gani ga ku, saboda naku talabijin ne, dukansu an yi ta hanyar waya da sauransu. Don haka ana cikin faɗakarwa kuma ba a daina ba, kuma abin da za a ci gaba ne. Kuma daga cikin abin da nake so in sanar, ban san ko lokaci zai bayu ba, shine lallai al'umma a zauna a gidaje. Babu shakka mutane da yawan mu mun sani mutane kuti yaumin ne, abin da za su ci sai sun fita a ranar suke neman shi. Saboda haka an ce su zauna a gida, kamar an ce kuma su zauna cikin yunwa ne, ya je ya halaka su. To amma dai gaskiya duk yanda mutum zai yi ya lallaba rayuwa, ya zauna a gida wajibi ne. Kuma wannan dama ce ta masu arziki, su ma su waffarawa makwabtansu da mazumuntansu da jama'an da suka san ba su da hali abin da za su bukata na abinci da bukatun lalurorin rayuwa, don su ma su zauna a gida. Taimakon wani a wannan yanayin ba ma sunan shi taimako ba, taimakon kai ne, domin idan ka taimaki makwabcinka mara hali, shi ma ya zauna a gida, shi ma ya nisantar da naka iyalin da kai kanka daga fadawa cikin cuta ne. Saboda haka a kokarin taimakawa wanda ba su da hali, su ma a tabbatar an waffara musu dan abin da za su rike a rayuwarsu, zai rike rayuwarsu a cikin wannan yanayi mai wahala da muke ciki. Allah ya nuna mana ƙarshen wannan musiba, Allah subhanahu wataala ya sarrafar da shi daga ƙasashenmu da al'ummanmu, daga dukkan ma ƙasashen duniya. Allah ya taƙaita jaraba wanda yake dauke da ciki fushin Allah subhanahu wata'ala. Muna neman gafaran shi ba dan muna da halayen da muka cancanci haka ba, sai dai gafaran shi da rahman shi da jin kansa da yace mana yarin jayi fushin sa. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya jikan al'umman musulmi, ya jikan al'umman duniya gaba daya, ya dauke wannan bala'i, wannan ta'un, ya takaita hadarinsa a cikin al'ummanmu, musamman kasashenmu da ba su da kowane ishirin shiri na daukan jarabawa mai girma irin wannan. Allah subhanahu wa ta'ala mai iko ne akan haka, Allah ya yi mana.